amma yana da wahala fa yanzu rayuwar da ake ciki, duk rayuwa yanzu ba abin da zai iya challenge, zai iya ja da kuɗi fa. Kuɗi ya danne komai, ya fi karfi. Duk abin da zai ja da kuɗi zai karya shi. Fitinan da aka samu kai ce. To yaya za ka yi? Yaya za ka yi ka kare addininka da imaninka da mutuncinka da mene yaya za ka yi? Shi ne ce fasbiru, ku yi haƙuri hatta talqauni. Haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi. Wanda kake son ya baka kuɗi ɗin nan ba shi ne ar-razzaq wa inna allaha huwa ar-razzaq. In ka zubar da mutuncinka ko addininka ko imaninka ka ji ya baka ka taho, kudin zai kare shi kuma ka sake komawa, to mana har abada kana cikin talauci kenan. Amma in Allah yana so ya azurta ka, inna allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Haka malaman mu suka karantar da mu a masallacin Annabi. Ana bara karatu, Sheikh Abubakar Jabir Jazairi Allah ya gafarta masa, yace duk abin da zaka nema ka neme shi a cikin mutunci. Fa innal umura tajri bil maqadir. Al umur tajri bil maqadir. Ina ma'ana al umur tajri bil maqadir? In ka zubar da mutuncinka, kai tumasanci, ka zubar da addininka, ka zubar da darajar iliminka, ka je in Allah bai yi ya baka ba, wallahi ba za ka samu. Ka kare mutuncinka, ka kare addininka, ka kare imaninka da darajar ilimi, kana zaune Allah zai kawo maka. Al'umuru tajri bil maqadiri. Ina mana al'umuru tajri bil maqadiri da Hausa? Ku faɗa mana. Al'umuru al'amurra tajri bil maqadiri. Abinda Allah ya kaddara. Abinda Allah, in Allah bai kaddara zai baka ba, wallahi ka je ka yi tumasanci, ka zubar da mutunci, ba za ka samu ba. Ka yi khasara biyu kenan. In kuma Allah ya kaddara za ka samu, a cikin mutunci sai ka samu. Za a iya gwadawa? Da ɗan wahala? Sai an daure me? Sai an daure me? Ya to ya za a daure? Igiya za a daure? Me za a daure? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Ko da ke kafa wando zai yi, ko injinu zai yi da jalsatul istiraha. Wallahi tallahi imani in kai kana karanta inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi summa kaza summa kaza summa kaza. An gama budgetin har ka gama rayuwarka, baka gani ba baka sani ba, Allah shi sani, kuma Allah shi yake sa lokaci ya kai, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ba haka bane ba? In Allah bai sa bana za ka yi arziki ba, ka zubar da addininka, wallahi a cikin talaucin kuma za ka taba. In Allah ya kawo lokacin da za ka yi arziki, ai kai baka san adireshin inda arzikin ka yake ba, ko ka sani? Sai ka tashi ka harba Ghana, wannan ya harba Salo, wannan ya harba Mali, wannan ya harba kaza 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 kaza. Wani zai kewaye duka ya sake dawowa Kano, sai zai tarar da arzikin. Ba haka bane ba? An yi da yawa ko? Wani kuma ya je can zai samu, wani kuma ya je can saboda arziki, ko kana nan ya zo ko ka bi shi ka je ka samu shi. Haka yi. Allah shi ya san, mana arzikinka shi ya san inda kake, amma kai baka san inda arzikinka yake ba. Dalili arzikinka ya san inda kake shine ajalinka da arzikinka ke neman ka. Ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duk baki daya, ko da shauran ruwa ne kofi daya sai ka sha tuko ka mutu. Sauran arzikin kenan sai ka sha tuko, sai mutum ya sha tuko ya mutu. Mana arzikinka shi ya san adireshin ka, ya san inda kake, lokaci na kai ba zai iya sabawa ba. Amma kai baka san inda arzikin yake ba. Ka buga ka je Kwari, ka buga ka je menene da Wanau, ka buga ka je duk inda za ka je kana tafiya.
wani sai ka cika tari da shi can yana can kenan, wani kuma duk abin da kake yi ba yana wani wuri yana nan, sai ka gama bulumbituwa ka je ka gama duk ka dawo sai ka zo a gawa ashe nan ma abin yake na je na yi wahala. To arzikinka shi ya san inda kake, ya san unwaninka, ya san adireshinka, ya san inda kake, amma kai baka san inda yake ba, kana nema ne kuma da arzikinka da ajalinka suke neman ka, amma ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duk da Allah ya maka a duniya. yanzu ya ci tsire ko yanzu ya ci abinci ko ya sha kunu ya sha, me yasa bai mutu ba kafin ya sha wannan firan? Karshen arzikin kenan da ya sauro sai ya ci ya gama tukun ajalin ya zo ya ɗauke shi ya tafi. To me ke da wahala?